sai ka kai wa gogon matsiyata wani abu. A shekarar 35 kana aiki, gogon matsiyata tana tsuguna waje ɗaya, tsuguno irin na gogon bari kafira. Tana kwantalewa tana kwarta ne ɗan abin da ɗan lemar da ke jikin marasa galihu. Shekara 35 tana aiki, hakkinka ya fito. Ogun mutsiyata tana gore ɗaya, tana waje ɗaya da dillalan mutsiyata, sai sun kai ka sai an ma aski. Jama'a, karo na farko ina so na bada haƙuri wa kalaman da na yi wa bidiyon da na yi a shekaran jiya akan Kwamarar Abdulsalam Gwarzo, deputy gwamna na jihar Kano. Abin da yasa na zaɓi cewar na bada haƙuri saboda magana ta gaskiya, ni da na san Kwamarar surutan da yake yi haka zaka ji su ba kai ba gindi, da na san 19-18 ne haka irin bugun shahu ne haka, wallahi da ba zan yi bidiyo akan sa ba, gaskiyar magana. Shi yasa nake son na ba al'ummar jihar Kano haƙuri da kalaman da suka ji mun maimai da martani, mun ɗauka lafiyar salau. Amma da maji daɗi ya fito, tsohon kwamishinan ilimi ya fito ya yi bayani akan cewar Kwamarar ba shi da lafiya, yana neman al'ummar jihar Kano da su taya shi da addu'a, ubangiji Allah ya ba shi lafiya. To sai na ce to ni ma zan yi bidiyo na janye kalamai na a kansa, wala na ɗauka lafiyayye na ɗauka mai lafiya ne. Amma na ji yau ya ce ya faɗi magana ya zo ya ce a ƙarya yake yi, ya faɗi to ka dogara wurare kawai. Sai na ga shi deputy gwamna ya zo yana zage-zage, to a lokacin magana ta gaskiya ban san wallahi mara lafiya bane ba, har ga Allah na dauka lafiya ne yake a 19-18 ne. To ubangiji Allah ya bashi lafiya, muna addu'a kuma muna kira da al'umma jihar Kano ta Allah su taya ba wannan dan uwan namu da addu'a, mataimakin gwamna Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya